shashanci sai Allah ya mana lafifi. Wato malamai, dalilin da yasa na tara ku anan ba wani abu ne, wato matsalar iyayen yaran nan ce gaskiya tana matuƙar damuna. Gaba ɗaya sun caza min ƙwaƙwalwana, matsalar tana sani a cikin damuwa, kuma ni na kasa gane menene mafita dangane da wannan al'amarin ba. To kuma kun san bisa ga al'ada ni a kowane lokaci idan irin wannan matsalar ta taso in kan gayyaci malamai na waɗanda za mu zauna mu tattauna su bani shawara don mu gano bakin zaren. Amma me yi shawarar kwana? To, mai girma Mr. Principal, gaskiya shawara. Dole fa sai an nemo iyayen yaran nan domin a zama da su a neman bakin zaren. Kuma mai girma Principal, kaga shi wani babban yarinya gaskiya ba shi da hakuri. Dan a nawa tunanin zai iya sa a kashe mutum wallahi. Wannan shi yasa na ce ya kamata ka same ka mu a yi maganar nan cikin nutsuwa. Mai girma Principal. Wannan mai girma Principal ya cancanta a rubuta daban-daban kowane a bashi saboda sakamakon gudun rigima, kar kowa ya zo a samu matsala. Zan rubuta daidai da kowane an bashi ya kai wa babansa, wata kuma ta kai wa babanta. Ina ga hakan ya mu neme su daban-daban. To, shikenan tunda kun kawo wannan shawarar, ina ga ita zamu bi, kasancewar kun ci kada yadda za a yi kada a haɗa su a guri ɗaya. Gaskiya ni ma ina tare da wannan shawarar ta ku, kuma idan har ba mu haɗa su a guri ɗayan ba insha Allah za mu kamo bakin zaren. Kai Vice, da Allah sai ka je ka tafa mana a letoci guda 3. To, mai girma Principal, kuma dai su suwaye, kaga mu bai shafe mu ba. Ba zai sa a dalilin su a rufe wannan makaranta. Ko ma dai waye shi. Kawai dai shawara ɗauko malamai, kawai dai shawara shi ne a nemi bakin zaren kawai. Ina son sana da ina son kuma so shi ne ribin sha'aure. Da so na kamar yadda na fi son saboda gudun da na sani. Ke? Da na sani? To bari in gaya miki cewa ni ina da wadda nke so kuma take so na. Da haka zuciyarki ba ta samu wajen aljanna ba. Sani idan kai ne za ka yaudare ni. Domin zuciyana yana faɗa min gaskiya kuma dokin zuciyana na gudu har yanzu bai tsaya ba. To bari in sanar da ke cewar dokin zuciyarki ki gaggasa da shi sakamakon me yasa saboda bai samu wajen a zuciyarta ba. Sai an jima. Wallahi tallahi abokina a'a yau ƙari ne haka gaba ɗaya ka sa tunani a kanka kullum da yake yarinyar nan ce wallahi abin da yarinyar nan ta bai kamata ba ba kuma ta kyauta ba abin da za mu ce sai dai a ce Allah ya kiyaye. Hagu da abokina. Ka san su mata wataƙila ta nuna maka tana son ka ne kai kuma ka watsar da al'amarin shi yasa take maka irin wannan. Ka san su mata ba fa kama maza ba suke, babu abin da za ka iya yi sai dai kawai a ci gaba da addu'a. Ya kamata ka dage da addu'a abokina. Gaskiya ne. Haka ne, na gode, amma na sani zai nan gaba. Allah. Na gode. Kai, sagin rama ina son ganin ka, kana ji ko? Ina so in faɗa ma an sake ganin ka da yarinyar nan ko? Wallahi sai na saba ma kamar ni wallahi, kana ji ko? Kai babba, wacce nake da Kai ka san waye wannan kuwa? Babba ne fa. Babba ubanka ne? Allah shi Allah. Kai, ni kake faɗa haka? Abokina. Me wani abokinka? Ni za ka yi rufajiya akan wata mace. Ni za ka ɗauki hannu kamara akan mace. Fi sabi wallahi. Abokina,
dan Allah kai haƙuri. Na rantsi da Allah ban san lokacin da na mare ka ba. Ka san yadda nake son ta a yarinyar nan a cikin zuciyata. Dan Allah kai haƙuri. Wallahi akan ta yarinyar nan ba na iya yin bacci, ba na iya cin abinci, karatun da nake ba na iya yi. Dan Allah kai haƙuri. Ni za ka ba hakuri? In ban da kwalman ɗina ma yana ɗan mun faɗa ɗan rarrage abubuwa da nake. Wallahi sai na ɓatar da kai. Dai yara na makarantar nan na rabu da su amma in zo ina abuta da kai. Amma a kan mace wai ka ɗau hannu kamare ni. Ka bin hannu shi wai a kan mace za ka mare. Kai haƙuri. Kai haƙuri a baki. Kai haƙuri. Kai ka san yadda nake son yarinyar nan a cikin zuciyata. Kai ne kake danne ni akan wasu abubuwan da nake. Ba na bacci. Karatun da nake na kasa yin karatu. Ya zan yi da zuciyata abokina. Ita ta ɓata min rai. Kai ma yanzu ka zo ranka ya ɓaci. Ya zan yi da in Allah akan mace ni za ka mara akan mace. In Allah ke haƙuri. Kai. Amma na ɓatar da yarinyar. Kai. Idan Allah soyayyen yarinyar nan ya take so ta yi da ni ne. Akan yarinyar nan na rabu da abokaina. Akan yarinyar nan na rabu da karatu da nake. Ba na iya yin bacci. Ba na cin abinci. Yanzu ta kai ta kawo har idan na wuce a makaranta ɗaliban makaranta suna yi da ni. Ya zan yi da zuciyata. Ban san yadda aka yi san yarinyar nan ya shiga cikin zuciyata ba. Amma wallahi na san yadda zan yi. Ko da zan kashe kaina, ko da zan rabu da duk wani farin ciki da yake cikin zuciyata, sai na san yadda na yi. Sai na san yadda ne na raba wannan yarinyar da wannan yaran. Domin idan ban yi haka ba, zuciyata ba za ta taɓa kwanciya, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Na san yadda zan yi. Amma da salam. Wallahi kaga mun zo ma mai girma principal din bayani. To shikenan sai ka ƙara su. Allah ka yi lafiya. Ni Amma gidan san yi. ma ba wannan ba. Malam ina so in maka wata magana tun kwanaki. Malam na sauraron. Ya batun wannan yarinyar da kace za ka aura ne. Ni shi ba kan magana ta malam. Malam, ai yaran nan sai masu wankan fensir yake ko fefe ko me? Wankan fensir ne. Wankan fensir. Shi suke so. Malam makaranta a Najeriya ba san me zai zama ba. To me aka dauke ka? Idan fa ka je firen sallama kai sana ce malamin makaranta aka da malamin makaranta ne, malamin makaranta ne. Mu ne tarbiyya, mu ne kula da su. Idan iyayen suka haifa mu suke turowa. Wata rigimar ma idan ta cuhe a gida mu za a ɗauko a kawo. Malam. Amma mun zo ba sa son. Ko dai da koyarwar nan rami ne. Insha Allah malam zan duba maka hankali. Na san kana bukatar aure malam. Ka je can malamin makaranta. Na rasa me dalilin da ake gudun malamin makaranta. Yanzu malamin makaranta malam ba komai bane a Najeriya. Mu za mu ba da tarbiyya. Iyaye su aiba su turo mana. Mu kula da su. Amma malam a ƙarshen malamin makaranta in ya je neman aure. Guri sai da ana kyan mata. Jabir, ina son mu magana da a cikin makarantar nan maganganun da ake a kanka bai kamata a kan yarinyar nan ka hakura da ita mana a matsayina na abokinka ina ba ka shawara a kan yarinyar nan ka hakura da ita ka bar ta ko. Abokina kenan. Duk abu na duniya sai ka sha wahala kafin kake samun shi. Na rantsi da Allah ban ga wanda ya isa ba ya raba ni da ita saboda ina son ta a cikin zuciyata kuma ita ma na san tana so na ba komai bane ba wani ne yake hure mata komai. Amma kai a matsayinka na abokina dan Allah abin da nake so da kai ka taya ni da addu'a shi kaɗai ne zai fitar da ni daga cikin irin masifar da nake ciki. Abokina ko karatu da nake yi a da yanzu na daina idan na zauna banda tunanin tafi abin da nake kaga dole sai an haɗa ni komai da addu'a. Kawai abin da nake so da kai dan Allah addu'a nake so da ni ka ci gaba da taimaka min da addu'a. Ka ji? Ake mu samu gane a cikin makarantar. Yawwa, daman na tara ku anan ne domin na gaya muku sabon dokan da muka cire a wannan makaranta. Da gidan principal ya kira ni ya ce na sanar da ku. Mun tanadi doka mai tsauri a wannan makaranta. Daga yau ba mu yarda mu sake ganin wani ɗalibi namiji da mace ba bayan an tashi a break sai dai a cikin aji. Bujire wannan doka mun tanadi hukunci mai tsauri. Kun ji ni? Zauna mana.
Muna magana kina Ni fa gaskiya na ji doka amma doka bata mun ba. Saboda babu wanda ya tsaya raba ni da Sagir. Na ji zan yi biyayya dokan makaranta amma ko oho sai dai a kore ni a makarantar nan. to shikenan. Tun da kika ce daga yau ki dinga shirye kura a cikin makarantar nan. Yanzu zan je in samu principal. Za mu buga miki leta ki ta kura. Shine kawai abin da zamu yi. Dan ba za mu zama da ke ba. Ko kuma wallahi ina gaya muku idan kunne ya ji jiki ya tsira. Ku tashi ku bace min daga nan. Yanzu abin da nake so ka tashi mu je ka biyo ni ofisin principal. Akwai tamu da kai. Shashan banza shashan. Tashi mu je.